Kamar da yadda gidan TV namu na A.M.D TV HAUSA a bamin kawo muku labari akan yadda jaridar Kuki ta gabatar da kyawawan 'yan matan da duniya take magana akan su a cikin masana'antar Kannywood, wanda gidan TV namu na A.M.D TV HAUSA mun zurfafa bincike yayin da muka tantance kuma muka zaɓi muku ƙayatattun hotuna na jaruma wanda duniya take magana akan su, wanda waɗannan jarumai da muke magana akan sun hada da jaruma Hadiza Gabon, wato jaruma Hadiza Ali Gabon, da kuma jaruma Hafsat Idris, wato jaruma Hafsat Idris Barauniya, da kuma jaruma Rahama Sadau, wato jaruma Rahama Sadau mai Sadau's House and Sadau Pictures, da kuma jaruma Fatiwasha, jarumar da muka kasance muna kawo muku ƙayatattun labarai akan ta. Domin kasancewa da gidan TV A.M.D TV HAUSA a koda yaushe ku danna subscribe kana kuma kula tsagala domin samun sabon shirye-shiryen mu. Mun gode. A.M.D TV HAUSA ta ku ci.